zoyi ba yaya za a ce kana da wannan gidan a ce mata ka daya kullum mutu yazo gidan nan ba kowa saboda mi yaya kai hankali tana jin ka ba a to ta ji ne mana sai me babu abin da za ta yi ba ni da abin da zan ce kara aure ai ba haramun bane in dai har kai mijina yin auren zai sa kwanciyar hankali da walwala kai ba wani abu yaya Hajiya Amina ita ce silar duk abin da na zama a yau mahaifinta shi ya buɗa min hanyar abin da nake da shi gaba daya da mahaifinta ya buɗa maka sai haramta maka yin aure to bari in gaya maka duk ɗan uwanka dummu in dai har baka ƙara yin aure ba mun daina zuwa gidanka ba za a yi haka ba rashin yin auren sa ba zai hana ku zuwa gurin dan uwanku ba kuma a kaina ba za ku rabu da dan uwanku ba kai ne mijina na yarda na amince kai aure Allah ya ba mu zaman lafiya Salamu alaikum banda mutum daya Alaikum assalam Malama ba da ke nake ba Ubale dauko min yayana Hassan da Usaini ka kai min su mota dama unguwa zamu Matan nan fa magana ta gaya mana To ai ku kuka so Ta ya sa ai wannan matar tana da yaya maza har guda biyu amma mu mun tsaya tsakanin mu babu ta ba kawo abu amma dai kin san ko da mai matsala babu a cikin mu sai dai a gurin sa kwarai tunda duk a cikin mu ko babu juya ni ku ina da mafita a gurin suguna warware mu gani tashi ki warware
indai yaya muke muradi ko da shi ko babu shi samu mallake su abin da kamar wuya satan dan mace mai ido daya ah ba wuya a ba ruwana bazan iya ba babu ruwanki to yar uwa gaya mata abin da zai faru da ita tunda ta ce babu ruwanta tam tunda kin ce ba ruwanki idan alhaji ya mutu baki ba sa wala ba sa su ba sai dai a koma riga Dalilin da zaki da gonda ba office ba. Ki san zancen gaskiya a office ake yi. To, ni na wani zance dai akwai sabanin haka. To, ina cikin. To, na zo neman taimako ne. Idan kuma har zaki taimaka min ba, to ina roƙonki da kada ki tona min asiri. Sauraro nake. Wato miji na attajiri ne, kuma mu huɗu ne a gurin sa. Matarsa ta farko, wacce ita ce wannan uwar gida tamu bakar muguwa ce tunda ta ga ta haihu da shi guda biyu shikenan sai ta kullewa mijin mu mahaifa wato kenan mu ba za mu haisa mahaifa da shi ba kin ga kenan mu ta hana mu samun haihuwa ranar da dimme gidan mai fadi mutu ita ke da gida to ni me yanawa dinki na wanda ke kula da ƴaƴan da aka santa shine nake neman taimakon ki ta ina zan saki a hanya zan ganar da ki muna bukatar idan dai har aka kawo miki jariri dirai yau ko jiya to muna bukatar to in har aka kike so dole sai kin biyo ta hannun manyan mu tunda dole ne jama'a da dama sukan zo a ba su izinin mallaka har buci amma dole sai kin so da mijinki ba haka nake so ba ni dai bukata ta shine ni tsakani na da ki ba tare da kowa ya sani ba kin tuwada ki ake tinkara da shi to maimakon ki mika shi gidan marayu sai ki miko mana gidan masu bukata idan har kika yi min haka zan cika miki zabirarki da askar tarkobo har da ta gyaran fuska an yi wannan abu sai yi kuwa kwarai kuwa za mu nuna mijinmu cewar muna da ciki a duk lokacin da aka ce cikin ya fara tasawa yayi to za mu kaurace masa da zarar watannin haihuwan yayi sai ki bamu abin da kika tanada tunda kusan kullum sai an kawo muku tsuntuwar jariri sai dai kuma ni haƙina akan ƴaƴa mata ne kawai ƴaƴa mata kawai zan muku hanye su haba yanzu ba za mu iya samun ɗa namiji ba gaskiya ba zan iya ba tunda ba a hannuna ake yanka su ba to shi kenan ba komai a ba mu ƴaƴa matan a sa a baka ya fi a rataya daga yaushe kike so dan Allah ni dai biyu nake so lokaci ɗaya kin ga sai in ce ƴan biyu na haifa kin tara kin samu Hassan na'am Usaini na'am dan Allah ku rinka zama da ƴan uwanku lafiya du da ba ni na haife su ba kar ku nuna musu ƴan ubanci ku zauna lafiya da ƴan uwanku wani kallo na kake kai ake ga ai ni ina musu magana ne kake ba za ka ga musu ba an ga musu din an yi musu magana kai da baka kula su yi wallahi dariya ma kuke ba ku na irin wannan sai ku sa in ji kunya amma ni na san maganin ku ni na san abin da zan muku mahaifinku zan gayawa a cikin rana ɗaya a ɗebo muku ƴan mata biyu a aura muku abin da za a yi muku kenan ni ba na son wani mata biyu kawai mace ɗaya tashi eh gaskiya yana so mata biyu ba eh a ɗaura mata biyu Allah ya dauka mata biyu zan aura shikenan Hassan tunda kana so a ɗebo maka biyu kai ko ɗayan ma ba ka zo to shikenan na ji kai Hassan zan turo yanzu Mansura ta yi min kiranka To. Ya Hassan. Na. Wai ka zo in ji Hajiya. Ko ki ta wuta sai zuwa to. Wai wai da Hassan. Wo wace ce wannan Mansura ne? Yanzu ka ce ba ka san Mansura ba. Ai kan mu Hajiya ce ba. Haba, ikon hajiya. Dala, to! Mugun.
gaskiya nayi mamaki fa da zo gidan nan ta zo na tarar jiga yara ko ina ga su nan lokacin da na tafi turai ko ina ji ai Hassan da Hussein ne kawai ko kare kuwa ni kana bin ya kan yana bin mamaki saboda matsalar da na samu shekarun baya ita Hajji Amina tun daga wannan shekarun ba ta saki samun haihuwa ba su ko yanan da suka zo daga baya sai gashi suna ta hayyama don akwai wani likita da taba gaya mun cewa ba zan saki samun haihuwa ba to amma ni kaina abin yana da mamaki kuma ni ina ganin akwai wani ha'inci da ke faruwa a cikin gidan wanda na yi ƙoƙarin shawo ya gagara don na yi wani mafarki cewa wai na mutu su kuma matan sun ɗauki dukiyar da na bari sun raba a tsakaninsu suna da faɗa wannan tana cewa ta fi wannan tana cewa ta fi wannan haka dai ki kalli wuyana ki kalli kunnuwana kin san ni ce da da dukiyoyinsu da gonakinsu da gidajensu da jarinsu da na 'yan uwansu bai isa kan bin hannuna abin sai muna ganin akwai wani munafurci ko ha'inci a cikin gidan nan wanda ke faruwa wanda ni na gagara gano shi haka ne na ji alhaji wannan ai mai sauki ne tunda dai ni abin da na yi specialize a kai kenan camera computer why not in zo gidanka a dadda sama kyamarori yaka a cikin gidanka wanda ko ina kana kwance daga ɗakin ka duk abin da yake faruwa a cikin gidanka duk zaka sani zaka dinga gani yaza da rai ba wani abin nan wannan ma shawara ce mai kyau kuma gaskiya na ji daɗin haka kuma haka ya kamata yes it's very simple ba wani wahala it's easy ba ni kwanciyar hankali san sirrin da yake faru abin da yake boye ba da gaske eh to sai dai kuma ka san akwai wani sharadi guda daya da dole ne duk da za a yi wannan aikin sai ba kowa a gidan tunda ba za a bari su sani cewa an kafa wannan kyamarorin ba haka ne sannan kuma dole sai kai hakuri tunda zaka ga abubuwan da ba za a yi a gaban ka ba duk zaka dinga ganin su dole ne kai hakuri har dai ka haka ka cikin maruwa ka ga abinda ainihin abinda kake so ma ka gani din kuma menene da yake faruwa a gidanka insha Allah ina ganin dai aka bi wannan hanyar daga za a san biyan bukata insha Allah malam yes nagode to ni zan koma to malam to malam wanda ya ce muku kuli ku ce masa cas kuma gidan ubanku ne me yana wani sa yaya a gaba Allah ya sa dai kowa yana da yayan nan Rukayya Sadiya ni ma ku zo mu zauna mu shawara zo yawa ku zauna yayi daidai kun burge ni shawara daukar daki yau gashi mun dauka shawara tai mana amfani kowa ya zuba ƴaƴansa yau gashi gida fal ƴaƴa yayi birni ma in kirauna wa ƴaƴa ummi aina u
haka ku kyawawa da ku kuma baban ku mai kudi ku ci arziki ku yi min kaya a cikin sa kai kun burge ni ku tafi kanku yanzu abin da nake so da ku ƴaƴan nan ku tashi ku je ku sa driver ya kai ku yawan duniya kunga muna da wanda zamu tura gaba a san muna ci to ai kuma din namu ƴaƴan mata ne la ashe baki san garin ba ai mata sukan zama mata ne idan har akwai maza a sansanin su idan ku ba maza a sansanin su matan ne suke rikidewa su koma maza to ai namu ƴaƴan da maza a gaban su skatar wata su da ta koma laraba kin sa abin da yake ban mamaki Maryam a duk lokacin da Hassan yace zai zo gidanmu sai ku sabani kuma ni wallahi na fi so a ce kin ga masoyina to shikenan insha Allah wani jibi ma nake so ku zo gidanmu yawa to kin ga ku zancan da kika mallamanta kuma da mai kin ce mun kin tashi daga tsohon gidanku ba kin koma layin sasa to sai ki kwatanta muni insha Allah jibi zan zo Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sai Allah Rashida tana nan? Ba Rashida a nan gida. Okay, to sai an ji ma shi kuskure ne. Ki ba ki kuskure ba. Eh? Ba nan bane gidansu. Amma dai ina ganin wannan kuskure kika yi mai fa'ida. Ko kuma in ce kyauta ce daga Allah ta biyo ni har gida. Malaka gani sai an ji. Kin ga tsaya malaki ji, zaki ji da Allah. Ya ban ki. Wato tsuntsu daga sama gasheshi ba wani abu bane ni kawai kina shigo sai naji kawai san ki nake dan Allah dan annabi ki zauna to bismillah dan zauna mana dan zauna a hankali ai sai kai ki gidan Rashida yaya ba ci da tura ki zo bane yaya kin gane wannan kawai taki da Allah Safiya Safiya ina dan same ta na nuna ina san ta sai ta ce ba ta lokaci wallahi yayi ka san wani abu kuma ka sani da mata tsinkaci Allah ko Allah yayi kun balla in da ce tun zai zai ki dan same ta take dan mata bayani ko yayi ka san wani abu ka bani da ita zan je in mata famfo in shigar da kai yaya kana ji sun je in tsara maka to me ke so yanzu sai mata boga biliki na san cewa yayan sai kan uwa ne amma ni kujina ina mugun san sauwa kuma ban san da zan yi ba wannan mun tsira ke ko da yake haka ne an san mace da kuma ni kuma na san abin da kike so kina tsoron kake gaya masa
ya fada miki kasa ido ko so gaskiya to kasa mun ki san gari ki ki bari sai na ranar laraba sai ki ci sai ki kai masa me yasa ba kika ce sai ranar laraba nan da same shi kasa mun san cin ta saboda ita ce ranar laraba ranar sa'a to shi ke ne kuma Allah ya yarda ba zan je wajen shi ba sai ranar laraba zan je idan same shi ga masa abin da yake cikin zuciya sa to shi ke amma me kuma zan tafi wallahi kuma kuma me kai kamar yayi Usaini yana son kike ce waki a baki lokaci haba yanzu ki a ce ki shigo cikin family mu ai wani abin tinkaho ne ma a tare da ki amma yake ce wani sai an baki lokaci kinga ka kida ranar laraba zan zo masa amsar sa har ma in yana gidan Laraba insha Allah ranar laraba sai Laraba ko Laraba kin tabbata to shi ke nan kike zo ba ai dai ce to bai kin duwe ke da ita to wala wata ire gurguwar magana ce Hassan anya ku kana so da ina ka taba ji inda aka wa budurwa kishiya to san ba zai taba yi ba gashi ko za a fara akan ki ba zai taba yi to ai bari ga miki ni fa wannan magana na riga na yanke shawara kuma na kudiri ne da cewa zan dauke a gaban baba ta ma mun yi magana sai da haka kawai ki hakuri in kuma kina ganin ba za ki hakuri to kawai fa sai dai fa kawai Allah sai dai komar ku kinga kawai hello Maryam ki zo ki gani daki yana neman rushewa da ni eh ina wannan gidan ina jiran ki to sai kin zo wanda duk abin da ke ba wani abu zai canza kuma ta zo ba yadda yake sai dai in kawai ba ke san haka to shi ke kawai yawa kin zo zo ki gani me yake kin amince yanzu ni na amince to ke fa na amince ina mun buru mu ma aure miji dai to tunda haka ne yanzu sai ku zauna kasa sai ni zube ban kwariya mu zube magana a kasa kuma gaba daya ku zube ta a kasa ku zauna bismillah Allah ku zauna Ya Hussein. Dama abin da nake son faɗa. Alhamdulillah kai ne kamata ce ka gaya mu. To amma to gaskiya ba zan tsaya ba. Domin ina tsaya zai iya hatsa min tunani na. To Ya Hussein. Dama zuciyata ce take raya mu. Kun ba za ka damu ba. Ni da kai mun raya sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba komai. Allah ubangiji ya sanya alheri. Amin. Ba Allah. Da Allah ki dan iske zan. Kusa domin hali yanzu abin da ya shafe shi ya shafe ni ba duka ba ku da yake ban san matsayinki a gurin shi ba in har tashin ki zai wuya zan iya kuraro zan ci ai ba komai ai dama shi kun ne an yi shi ne dan jin sharri ko kuma alkhairi za ku ki ci ɗayan biyu dama ba komai bane ka turo kan wanka Sadiya ta zo ta mun bayani
ya kanan gaskiya na amince kuma ina son ka gaskiya ina son ka to na gode to shine nawa iyaye na biya ne shine suka ce ka turo in ka samu lokaci okay to ba ka mun na baka da alheri to ba ma sani ba ma sani ku alheri ji mana da wuri haka ai ba inda zaki sai mun fafa ta ne da ke ya so kuma tashi tafishe shi na isa da shi Shi wanda ya
Duniya ƙarya ce? Kwashe-kwashe. Sirka ya kuma an yi asara har da wasu wannan.